Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi'u Mate Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda da fara'arta ta karaso wurin suka gaisa yana tsokanarta tare da tambayar ta ina angon nata Ishaq. Ta ce masa yana can Abuja don a can wurin aikinsa yake. Sun dan gaisa a gurguje. Suka yi sallama da su akan idan ya rage awa ɗaya su gama ɗaukan darasi ta kira shi, shine zai zo ya ɗauke ta. Kafin su yi sallama sai da ya baiwa Rabi'a amanar ta kular masa da mata. Kar mungayen samari su dinga kallon masa ita. Dariya ce masa tana cewa an yi an gama babban yaya, kar ka ji komai tunda dai ka bani ikon kular maka da mata zan yi iyakacin yi na ga hakan ma bata faru ba da yardan mai duka. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Dariya suka yi gaba ɗayansu, ya ja motarsa suna masu ɗaga masa hannu haɗe da yin murmushi har ya tafi, sannan su kuma suka nufi makarantar. Nan Rabi'atu ta shiga kwanzar ta yaye Mus'ab tare da nuna mata matukar dacewa da junan da suka yi. Wai Nafisa, Allah ya nuna mana 'ya'yanku, mu ga wani irin kyau za su yi. Nafisa ta ce mata irin na mamansu da babansu mana. Nan dai suka kwashe da dariya har suka karasa inda suke son zuwa. Yana barin makarantar bai tsaya a ko'ina ba sai gidansu na ainihi inda mahaifansa suke da zama. Ya yi sa'a ko ya tarar da mahaifin nasa yana nan bai fita ba, amma yana gab da fita. Ya yi fakin ɗin motarsa a gurin da aka tanada don gurin ajiyar motoci. Da hanzari Inuwa mai gadi ya ƙaraso gurinsa yana mai masa barka da sauka. Da fara'ar sai miƙa wa Malam Inuwa mai gadi hannu yana cewa, Malam Inuwa, mun sami ku lafiya? Malam Inuwa ya shiga noƙewa yana wani ja da baya irin na ban girma. Ya ce masa lafiya ƙalau-ƙalau ranka ya daɗe. Yau na ganka kai kaɗai ne, ina uban ɗakin nawa? A can ƙasar ka baro shi ne? Yana nufin Jabir kenan. Murmushi Mus'ab ya yi sannan ya ce masa, haba Malam Inuwa, ya kake so ka susutar da kanka haka ne? Bayan ba shekaru ne suka yi maka yawa ba. Ranar da na zo ne wa dadi sallama, ai na faɗa maka ni kaɗai ne zani. Kuma na san da bana nan Jabir ya zo ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. An yi haka, ka san abin nawa ne sai a hankali. Dariya ya ci gaba da yi masa. A nan wurin Mus'ab ya bar shi yana ɗan tunane-tunane. Dama sun saba da halin Malam Inuwa. Wata rana idan ya tafka maka wata wautar, sai ka yi ni kana dariya har da hawaye. Sallama ya yi, sannan ya sanya kafarsa falon mahaifiyarsa, babu kowa a ciki. Sai ƙaran talabijin da ke ta faman yi ba mai kallo. Karo na biyu yana sallama babu wanda ya amsa. A karo na uku ne aka amsa masa. Hanida ce ta amsa masa ƙanwarsa. Da sauri ta ƙaraso gurinsa tana ƙoƙarin cire hijabinta. Tana cewa oyoyo yayi Mus'ab. Na ji sallamar ka, sallar warha nake yi shi yasa ban amsa maka ba, amma ka yi haƙuri. Murmushi ya mata yana cewa a Hanida, ya na ganki a gida, baki je makaranta ba ne ke? Ta ce ai mu muna hutun JSSCE ne, shi yasa ka ganna a gida. Ya ce da kyau, lalle kin girma. Yanzu sai shiga senior class kenan ko? Ashe mun kusa fara samun surukai. Dariya ta yi tare da rufe fuskarta da hijabinta, tana ce masa, kai yayi Mus'ab, har ka bani kunya wallahi. Shi ma dariyan yayi ya ce mata to bani a bana tun da ba kya so. Da sauri ta buɗe fuskarta tana cewa, me zan baka yayi Mus'ab? Ya ce kunyar da na baki mana. Dariya ta yi sosai tana cewa, kai yayi Mus'ab, wallahi ka cika ban dariya. Gabaki ɗayansu dariyar suka saka, sannan ya ce mata, to ina mami? Ko tana wurin dadi ne? Ta ce masa bata jima da zuwa ɓangaren dadin ba. Ka shigo mana. Ok, bari na je gurinta kafin ya fito. Ya bar ta nan falon tana ta faman murmushin jin daɗi.
ganin babban yayin nasu mai yawan barkwanci ne. Dab da zai shiga ɓangaren mahaifin nasa suka ci karo, yana ƙoƙarin fitowa, hannunsa riƙe da ɗan akwatin nan wato briefcase. Mahaifan nasa suna ganin shi take fuskar su ta yalwatu da fara'a, suna masu jin daɗin ganinsa. Alhaji Umar ya ce, bakin turai, ai na yi tunanin sai na dawo daga ofis ne za ka zo, don ba mu jima da yin waya da abban naku ba. Ba don na ɗan tsaya duba wasu abubuwan ba ma da ba za mu haɗu ba. To yaya hanya? Nan ya duka har ƙasa ya gaida mahaifin nasa, sannan ya amsa da cewa alhamdulillahi. Mun sami ku lafiya? Suka amsa da cewa lafiya lau. Dadi ya ce, Mus'ab, idan kun gama da mamin taka, idan na samu sukuni a can ofis ɗin, zan kira ka ko da wani irin lokaci. Ya murmusa ya ce, to dad. Sannan ya miƙa hannunsa ya karɓi briefcase ɗin daga hannun dadin nasa. Tare suka fita shi da dadin har bakin motar ya raka shi, sannan ya koma ciki. Bayan ya ja motarsa ya fita. Kyakkyawar mace ce mai ɗan jiki, ko da yaushe fuskar ta ɗauke take da fara'a. Kallo ɗaya za ka iya mata ka san daɗi ya gama ratsa ta. Hajiya Zainab kenan, mahaifiyarsu Mus'ab. Murmushinta ƙara yawaita ya yi lokacin da ɗan nata ya dawo daga rakiyar mahaifinsa. Yana shigowa ya samu ɗaya daga cikin kujerun da suke falon ya zauna kan gurin kujeran mai zaman mutum biyu, mai fuskantar wanda mahaifiyar tasa take kai. Mami ta ce masa, har ya wuce kenan? Ya ce mata, mami ya wuce. Daidai lokacin da Hanaji ta kawo masa abin motsa baki, nan ya ci gaba da tsokanarta. Babu shiri ta bar falon, don ta saba da halin yayan nata. Ta bar falon ne don ta bar su gana shi da maminsa. Bayan sun ɗan nutsa da hirar tasu da momi, zuwa can sai ta ce masa, Mus'ab, dama ina son mu yi wata magana da kai, amma har yanzu ban samu mun zauna ba sai yau. Ya gyara zamansa ya fuskanci mahaifiyar tasa sosai. To mami, ina sauraron ki. Mus'ab, dama ina son tambayar ka tun ba yau ba. Ina son jin dama can akwai wani abu ne tsakaninka da Nadiya. Shiru ya yi zuwa wani lokaci bai yi magana ba, sai da ta sake cewa, magana fa nake yi maka amma ka yi min shiru, ko baka ji abin da na faɗa ba ne? Mami na ji. To kai nake sauraro, ina son jin wani abu daga gare ka. Ya ce, mami gaskiya da muna tare, daga baya kuma muka rabu. Menene dalilin rabuwar naku nake son ji, ko kuma haka kawai ne kuka rabu? Nan ya faɗa mata duk yadda suka yi da ita tun daga farko har ƙarshe. Mami ta ce masa, shirman banza kake yi. Kai da ka san yaudarar ta za ka yi? Me yasa ka saurare ta? Ko ka fi son ka janyo mana surutu ne a cikin familin nan? Ba wai na fi son ce ba na so ba, a'a. Ka san dai yadda yaran suke, komai nasu a haɗe, shine kuma kai za ka raba su don son zuciya irin naka ko? Mami, wallahi ba nufi na kenan ba. Na jima da faɗawa Nadiya ina da matar da zan aura, kuma na tabbata ita ma idan an tambaye ta za ta faɗi hakan. Matsala ɗaya da na biye mata, ina sauraron ta, kuma wallahi mami ina son Nadiya. Kawai dai na ji raina da zuciyata sun fi son Nafisa ne, kuma tun farko zuciyata da son Nafisa ta ginu. Mus'ab, ba ƙaramin kuskure ka tafka ba. A kan me, bayan ka san da Nafisar yasa baka faɗa wa Nadiya ba tun farko, kuma na san dole ne ta haƙura, amma sai da ka bari ta fara son ka, daga baya kuma ka guje ta. Ni dai abu ɗaya nake gudu, halin momin ku wato Hafsa, domin yadda nake jin labarin tana matuƙar son wannan haɗin, daga baya kuma ta zo ta ji an fasa. Tun wuri ka san yadda za ka yi, ka je ka wanke kanka. Mami, ni ba ni da abin da zan iya yi a kai, sai dai a tambayi Nadiyar ta faɗi duk yadda muka yi da ita tun farko. Allah ya sani ni ban yi hakan don na yaudare ta ba, kuma ita ma idan za ta faɗi gaskiya za ta ce na faɗa mata hakan. Nan dai suka ci gaba da tattauna maganar. Suna cikin haka ne sai Zubaida ta shigo. Zubaida ƙanwar Mus'ab ce ta biyu bayan Taufik da yake bi masa. Sunan 'yar uwarta ce da ta rasu. Tana can gidan aurenta a Sultan Road. Da murna ta ƙaraso bayan ta yi sallama, ta ce, wallahi yayi Mus'ab, na yi fushi da kai. Haka ka tafi ko sallama baka zo kayi min ba, momi take faɗa min. Da sani na ƙi in yi maka waya. Ya murmushi ya ce mata, ki yi haƙuri 'yar uwata, ba zan sake ba. Ta yi dariya ta ce masa, ya wuce yayana. To yaya hanya? Komai ƙalau. Nan ya tambaye ta ina yara, ta ce duk suna makaranta, idan lokaci yayi za ta je ta ɗauko su. Suka shiga hirarsu har da Hanadi don jin antinsu Zubaida ta zo
ta dawo falon ta zauna. Sun jima suna hira zuwa can wayar dadi ta shigo masa. Da sauri ya ɗauka ya ce masa ya yi ƙoƙarin ƙarasowa. Kaf cikin dangin nan nasu sun samu labarin baikon Nafisa da Mus'ab tun a zaman family meeting ɗinsu da suka yi duk bayan wata 3. Da dama jama'a sun ji daɗin yin hakan, wasu kuma suka dinga cewa ai kamata ya yi shi ma Jabir ya fitar da tashi a yi komai tare kamar yadda suka taso a tare, a ce aurensu ma za a yi a tare. Nan take Abba ya ce musu komai shi ma ya zo ƙarshe da yardan Allah, tare zan aurar da su. Shi ma ɗin ina tunanin zama na gaba za a gabatar da matar da zai aura. Kowa ya ji daɗin maganar da Abban nasu ya yi. Nan take aka yi addu'a tare da fatan alkhairi. Har aka gama taron. Zuciyar Abba babu daɗi, dalili kuwa shine rashin ganin ɗan uwansa ɗan autansu wato Uncle Bature. Har yanzu ya kasa gane irin wannan al'amari irin nasa, a ce mutum ko da yaushe ba ka son raɓar 'yan uwanka, kuma ko yaushe ka kalli fuskar shi sai ka dinga karanto damuwa. Yayi da shi don ya faɗa masa matsalar shi, sai ya nuna mashi cewa babu komai. Babu yadda ya iya, dole ya rabu da shi, amma dai ya san dole akwai wata damuwa a tattare da shi. Kasancewar ya san Allah ya hana bincike, shi yasa ya ja bakinsa ya shiru. Ya san dai dole ne wata rana ya ji abin da ke damun ɗan uwan nasa. Shekaru masu yawa yake ganin shi cikin wannan yanayin, shi kuma a koda yaushe yana son ya daina ganin damuwar. Amma babu, ya titura, dole da ya shiru ya bar wa Allah al'amarinsa. Mai yiwuwa Allah bai nufi ya bayyana masa damuwar da ke tare da ɗan uwan nasa ba ne. Bayan haka kuma, kafin barin family meeting ɗin, sai da suka tattauna magana akan Bature. Da dama 'yan uwa sun nuna damuwarsu wurin rashin ganinsa tsawon lokuta masu yawa. Don haka da Abba ya ji mutane na yawan ƙorafi akan rashin ganin nasa, ya haifar masa da damuwa. Bayan an ɗan watse ne, Abba da Dadi da kuma Alhaji Abdulmutallib, wato mahaifin Nadiya, suka zauna suka tattauna matsalar da ta sa Bature ya zaɓar wa rayuwarsa nisantar kansa da na 'yan uwansa baki ɗaya. Dadi wato Alhaji Umar kenan ya ce, dole ne fa mu nuna wa Bature bai isa ya dinga yi mana abin da ransa yake so ba. Menene hujjarsa ne yin hakan? Ko da yaushe aka yi masa magana sai ya rinka faɗa mana abin da ransa ya bashi kenan. A gaskiya dole ya bar inda yake da zama ya dawo cikin mu zauna, don ba za mu yarda da hakan ba. Alhaji Abdulmutallab ya ce, haƙiƙa Alhaji Umar, maganarka haka take, dole sai mun nuna damuwar mu, sannan zai san lallai ba mu jin daɗin abin da yake yi mana, amma matsawar ba mu nuna masa ɓacin ranmu ba, to a haka zai yi ta zama, dole ne mu san abin yi. Abba ya ce, tabbas haka maganar take, dole ne mu nuna masa hakan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma tun jiya nake neman sa a waya ban same shi ba, Allah da ya kyauta. Amma kam kwarai sai mun yi da gaske. Nan dai suka ci gaba da ɗan tattaunawa da yin sallama da jama'a, ganin duk sun fara tafiya. Daga nan ne su ma kowa ya ja motar sai nufi gidansa. Ko kaɗan Momi Hafsat bata ji daɗin labarin da mai gidan nata Abdulmutallib ya zo mata da shi ba, wai an ba wa Mus'ab Nafisa, bayan shi ɗin ya san da maganar ɗiyarsa. Cikin ɓacin rai ta ce, haba Abbu, mai yasa da shi Abban yi wannan maganar? Baka faɗa masa Mus'ab ɗin yana zuwa gurin Nadiya ba, sai daga baya za ka kawo min wannan maganar da ta matukar ɓata min rai? Lallai kam wannan haɗin na san babu wadda za ta haɗa shi sai munafincin Hajiya Kaltum. Dama kenan da biyu ta raba ɗan da gaban iyayensa don ta samu ta haifi ta aura masa. Haba Hafsat, wani irin magana kike faɗa min haka marasa daɗin ji, kawai don tsaban son rai irin naki. Shin me ya bambanci tsakanin 'yar ɗan uwanki da 'yar da kika haifa a cikinki? Ina tunanin ai duk ɗaya ne a ganina, amma za ki so kina waɗannan furucin marasa daɗin ji. Sanin kanki ne, da Mus'ab ɗin da gaske yake yin maganar auren Nadiya, na tabbata ba zai sauya ba. Sai dai kuma da dama maganar tasu ba su ɗauke ta da mahimmanci ba. Ni ban da abinki, aike ma mai nuna farin ciki ne ga duk wanda ya zaɓa a cikinsu, tunda dukkaninsu abu guda ne a gare ki, don ba na jin za ki iya ware wani daga cikinsu ki ce shi ne naki ke kaɗai. Kai ma dai maganar kake so, sarai ka san komai game da yaran nan, sai dai kawai ka nuna baka sani ba, amma babu wanda zai ce bai san ƙaunar da ke tsakanin Nadiya da Mus'ab ba, kuma dama ni na ji a jikina,
da akwai wata a ƙasa. Haba, lokaci guda yaron nan ya ɗauke ƙafarsa daga gidan nan tun kafin tafiyar su karatu. Sai dai suna zuwa gaisar da mu shi da ɗan uwan nasa Jabir. Amma ba dai ka ganshi shi kaɗai ba. Ina tunanin jin me ke tsakaninsu ya sa ta hure masa kunni ta haɗa shi da ɗiyarta tsabar ƙiyayyar da take yi min. In ban da haka, me zai kawo maganar Nafisa bayan da wadda yake so? To bari ki ji, idan za ki daina wannan surutan naki sai ki daina, don tuni muka yi magana da Alhaji Usman, dama yana son haɗa su aure, sai kuma kafin ya furta musu ya ga sun daidaita junansu. Don haka tun wuri ki fitar da abin da ke cikin zuciyarki na zargi ki kama Allah. Tun farko dama Allah bai kaddari zai auri Nadiya ba, shi ya sa ma abin nasu bai yi tsawo ba. Ni dai kam wallahi ba a yi min daidai ba, dole na nuna ɓacin raina tunda an bi son zuciya. Ya ce mata, sai kuma ki tunda ba a faɗa miki magana kiji. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya shige ɗakinsa. Yana barin falon ita ma ta sa kai ta fice, ba ta tsaya a ko'ina ba sai ɗakin Nadiya. Ta iske ta tana ƙoƙarin ɗaukar jakanta don fita zuwa gidan Anti Jalila. Ko sallama ba ta yi ba ta faɗa ɗakin. Ganin fuskar momin nasu a ɓace da sauri ta ce mata, lafiya momi? Na ga fuskar ki haka? Ko wani abu ne ya ɓata miki rai? Ta ce, rufe min baki, kin bar ni sai surutun banza nake ta faman yi. Kullum ƙoƙari na ga dangantakar ku da Mus'ab ta dawo kamar da, amma na ga ke ko a jikinki. To ai gashi nan yau an sanar da maganan auren su cikin zaman family meeting ɗin da suka yi ɗazun. Yanzu ya shigo yake min maganar. Abin duk ya bi ya ɓata min rai, ya hautsina min tunanina. Nadiya ta ce mata, haba momi, me zai saki ɓata ranki kan wannan maganar? Ai da ni da Nafisa duk ɗaya ne, don ya zaɓi ɗaya cikinmu, ai abin farin cikinmu ne gaba ɗaya. Momi don Allah ki cire damuwarki, ke ma ki nuna farin cikinki, Allah ya nuna mana ranar auren. Ta ce, jiman sakarar yarinya, ni kike wa irin waɗannan maganganun din kin gana nuna ƙaunata sosai akan abin shine zaki nuna min ke ma abin bai dame ki ba? Ni ce fa na haife ki, meye naki da ban sani ba, dalili na son auren ku da yaron nan. Ba fa don komai ba ne nake so, sai don yawan kyawun ɗabi'unsa wanda zan ce ba shi da na biyu kaf cikin yaran zuri'armu. Kowa na jinjina nagartarsu shi da ɗan uwansa, amma fa babu kamar sa. Nadiya, kar ki ɗauke ni mai son kai, ni dai haka kawai na ji ina matuƙar ƙaunar aurenki da yaran nan. Abin kullum da shi nake kwana da shi nake tashi. Jikin Nadiya ya yi sanyi, take son Mus'ab ya dawo mata sabo, ko a ce ya tashi domin dama babu inda ya je, kawai dauriya ce saboda babu yadda ta iya. Bayan haka tuntuni ta mantar da shi a cikin zuciyarta, domin dalilin hakan ne ma ya janyo ta nisanci 'yar uwanta, matsawar bata kai zuciyarta nesa ba. Dole idan suna tare ta fuskanci da akwai wata a ƙasa, ita kuma tana gudun hakan ta faru tsakaninsu da 'yar uwanta. Cikin sanyin murya ta ce mata, momi, hakika abin da kika faɗa gaskiya ne, ba zan ɓoye miki ba, ina son yayin Mus'ab, to amma ganin zan ɓata wa kaina lokaci yasa na tirsasa zuciyata tun wuri ta haƙura da santa take yi masa, gudun jefa kaina cikin matsala. Saboda haka na haƙura da shi na bar wa Nafisa. Ke ma momi ina son ki janye wannan maganar, tunda ba kowa ne ya sani ba sai mu kaɗai. Ku ci gaba da yi min addu'a, Allah ya bani wani kamar sa ko ma wanda ya fi shi. Cikin ɓacin rai Hajiya Hafsat ta ce, ke rufe min baki, wawuya marar wayo. Kina son abu saboda tsabar rashin hankali, shine zaki bar wata don yi wa kanki mugunta. Wai ke mai son 'yar uwa ko? Wadda na san inda ita ce har mahaifiyarta ba za su bar miki ba, sai ke mai neman suna ko? Ta ce, haba momi, kin manta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa imanin ɗayanku baya cika sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Momi ta ce, Allahu akubar, to malamata sannu da wa'azi. To ai ni ma hadisin nabi, tunda na so miki abin da zai sa ki farin ciki, don haka ke idan kin haƙura ni ban haƙura ba, ni yanzu zan je gidan yayin da kaina. Tana gama faɗan hakan ta sa kai ta fice rai a ɓaci. Nadiya kuwa kusan dariya ce ta so ta ƙwace mata tun lokacin da momin nata ta kabbara. Sanin halinta ɗin da ta yi ya sa dole ta gimtse dariyar ta shiga zuba mata idanu.
Take zuciyarta ta shiga kai komo don tabbas ta san halin momi, babu abin da za ta fasa idan har ta furta za ta yi shi. Ita dai tana gudun abin da zai bata dangantakarta da 'yar uwarta. Take ta ji haushin Mus'ab ya kama ta domin shi ne silar komai da yake shirin gudana. Mintuna kaɗan da fitar Alhaji Abdulmutallib, momi ta shiga shirin fita ita ma. Ta iske Nadiya da sauran ƙannanta a falo suna kallo. Ta ce musu, na je gidan yaya, ku kular min da gida. Nadiya ta ce, momi, amma don Allah ba a kan maganar nan zaki je ba ko? Harara ta sakar mata tana cewa, to uwata, tun da ke ce kika haife ni, sai ki hana ni zuwa gidan ɗan uwana. Idan na je a kan maganar ma ai ba laifi na yi ba. Tana gama faɗar haka ta sa kai ta bar falon. Fitar ta babu jimawa, Nadiya ta ɗauki waya ta kira Anti Jalila tana faɗa mata yadda suka yi da momin nasu. Anti Jalila ita ma kanta ranta bai so ba don tana jin tsoron abin da zai je ya dawo. To amma dai babu yadda za su yi da mahaifiyar tasu, daɗinta ma tana da na gaba da ita. Nan ta shiga ba wa 'yar uwan nata baki akan ta yi haƙuri, kar ta ɗaga hankalinta akan abin da momin za ta je ta yi. Daga nan suka yi sallama, kowa ya kashe wayarsa. Ranar dai bata tafi makaranta ba. Tehon mai gadi ya buɗe mata gate. Ta ji daɗi da bata ga motar ɗan uwan nata ba. Hakan ya tabbatar mata da cewa baya nan. Har cikin ranta dama hakan ta so. Don ta wanke Hajiya Kaltum son ranta. Tana yin fakin ta fito ta rufe motar ta nufi harabar gidan. Zaune take cikin falo tana amsa wayar ta, sai faman fara'a take yi. Daga ji ka san tana jin daɗin amsa wayar. A haka ta cin mata a falon. Bayan ta yi sallama ne ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon tana wani yatsi na fuska. Hajiya Kaltum ta mata inkiya da hannu, alamun ta amsa sallamarta. Zuwa can suka yi sallama. Da fara'arta ta kalli Hajiya Hafsat tana cewa, a momin Husna ke ce a gidan namu? Sannu da zuwa, ya yaran ya mai gida? Ta wani amsa a yatsi ne tana cewa kowa yana nan lafiya. Mama ta miƙe ta ce, bari na kawo miki ko da lemo ne. Dama kin yi zamanki, dan ciki na cike daga gida nake. Ta yi murmushi tana cewa to babu laifi, naga kamar baki da lafiya ne don naga alamun fuskar ki ko ba kya jin daɗi ne. Ta sake yatsa na fuska tana cewa kalau nake, sai dai dama ina da magana da ke ne. Ɗazun ina zaune a gida Alhaji ya zo min da wata magana, wai an yi baikon Mus'ab da Nafisa. Ita ma ta sake yin murmushi ta ce haka ne wallahi, sai dai mi fatan Allah ya nuna mana ranar bikin idan muna raye. Biki kam za a ma warware shi domin yaro yana da wacce ya jima yana santa, sai dai idan shishige aka yi masa, aka cusa masa don babu yadda zai yi, shi ya sa ya ja bakinsa ya shiru saboda ganin rikon da aka yi masa, gudun kar duniya ta zage shi. Cikin damuwa mama ta ce haba Hajiya Hafsat, wannan wace irin magana kike tafa da ita? Shin shi Mus'ab ɗin ya faɗa miki hakan da bakinsa ko ko a wani wuri kika ji? To jama'a masu sauraron mu sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin Hajiya Kaltum da Hajiya Hafsat. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Husaini Baba ita ce mai kula, Zaharaddin Munir Atiku shine ya daukan mai shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.